izincin Allah ya tabbata ga waɗannan kyawawan ƴan matan. Wa kike tunanin shine Ummul Aba'isin yi miki wannan abu? Gaskiya ne dai Abba, bana zargin kowa. Fakat nan Tofik, saboda ganin irin yadda kuke ta kai ruwa rana da shi, fakat tunanin zai iya sa a yi miki wannan abu? Abba, wallahi Tofik ba zai taɓa min haka ba. Wannan ai ba halinsa ba ne ba. To ai ni gani ne abin da mamaki. A ce a zo har gida, in ba wanda ya san sirrinka ya san gidan ba. Ai babu wani zai haka. Tofik ne kaɗai ya san sirrin gidan nan. Saboda ko da wani lokaci shigowa yake. Ai duk wanda ya nisa baya jin kira. Gaba ɗaya na kasa cin abinci, ina ta kewarka. Ni kaina tun da na fita babu abin da nake yi tunanin shi. Yanzu mu je ciki, mu kawo maka abinci ka ci ka huta, na san tabbas kana jin yunwa, ga gajiya ka ɗauko. Amma gaskiya kun rena min hankali, kaga ko in koma daga waje kawai in kun gama sai na shigo. Ya mana, dan Allah dan Annabi ka yawo. Ni ba tun da na shigo gidan nan ne tozali da Habiti na mamanta da kai yanzu. To an ma ban san da ran ku shigo ba. Wallahi ni kai kaɗai na gani. Kai kai kai. Mamun Jinyo, ashe dama bai ta wuce ba? Ya kake magana kamar ka sani? Ba shi san halin da na shiga bane sakamakon rashin shi. Ni fa tun da nake ban taɓa aure ba. Na rantse da Allah babu inda zaki ce. Ke matata ce. Kai mala, ka daina cewa matarka wannan ba matarka bace ba. Babu inda zan je. Kafa ta gaba matata. Wallahi babu inda zan. Kaman yaya? Kaka ce taɓa. Wadda ya fama ta. Kanka kake ƙara tunawa asiri. An yadda ba, dole za mu ɗauki mataki a kai. Za mu kira mu gaya maka inda za ka je ka tsinci gawar matarka. Kar ku shin matata. Abban Jinyo. Ya shiga firgici a lokacin da yake ƙoƙarin gujewa ƙaddara ta sa. Na'am. Daukar ka zanya a hoto ne ta kallon ka har ka je ka dawo. Ina ka kwana? Da waswasin inda zai saka kansa. Wannan shi ne karo na farko da ka fara raba gurin kwanciya da ni. Saboda ce ba matata ba ce. Wallahi ni matarka ce. Wallahi abin da nake gaya maka gaskiya ne, abin da take gaya maka ƙarya ne. Ni ina da hujja cewa wannan ba matata ba ce. Wallahi ni matarsa ce. Yau shekarar mu tara da aure. Muna da ɗaɗa namiji, muna kiran shi da suna Jinyu. Kaga, ku tashi ku je gida, in kun je can kwasa. Ba su sa su raba ka da matarka. Duniya ma ta ce ta haka. Ba su suka haɗa ganin ciyata ta tumbatsa da soyayyata. Kana da hujja. Idan da gaske zuciyarka ta tumbatsa da soyayyata. Ni ko nake da. Dan Allah ka bari mu shahada irin yacce masoya suka saba yi a cikin tarihi. Ya sa yake dinga so asirin mu ya domin? Menene dan wani ya zo ya gamu? Karfi ka manta fa Allah ne kan gamu. Waye, mu ne shi ka buɗe. Wane ne mai gaskiya a cikinsu? Kuma wane ne zai nasara a cikinsu? Ya dawo. Mun shiga uku. Da kai dawa. Kai dai ka shiga uku. Hasbunallah. Ko dai ku kallo wannan ƙayataccen shiri na hujja don rabewa zuciya ko kwanto. Ku duba ku gani dai. Ga matata nan zai na boki ne? Kaga, ƙara duba dai ka gani sosai. Wallahi ni matarsa ce. Gaskiya akwai abin da ke damunsa. Wallahi babu abin da ke damunsa. Illa bai. Me kake so yayi? Ku tafi da ita. Bincike ya tabbatar mana cewa wannan yarinya matarka ce. Wai wa daura mu aure da ita a cikin ku? Da kuke tabbatarwa da cewa wai matata ce? Ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba sai na farki dangin sunna. Za mu tafi ba ku kai da ita. Wallahi ba zan taɓa yarda da wannan a matsayin matata. Duk abin da ya faru da ita. Kai za mu rike. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun zautar min da miji. Ke! Wai ina zaki je ne haka? Ɗaki na mana. Ba ni da gidan da ya wuce wannan gida. Ke! Ki haƙuri, ki bani minti. Kuma babu wata mace daga ta fito daga cikin gidan nan? Babu wacce ta fito wani labarin. Hujja! To amma ba kicin take gaba ko ba yi? Rufe min gate ɗin nan ka bani ki. Waye bai san ki ba, she giya tambaɗaɗɗiya watsasiya. Labari Dr. Ashir T.N.W. UK tsara labari sai kun layi sai shiryawa Salisu S. Fulani. Bada umarnin shiri Aminu Arahu 747. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Shiri mai dogon zango zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar.
kasance da Esplanade TV domin zama daya daga cikin mabutan kallon wannan ƙayataccen shiri na hujja.